Yawwa. Lafiya? Dama kai nake nema. Wallahi sai ka bani kuɗi na. Kuɗi? Kuɗi na. Wanda ka ara mu? Sosai. To kai haƙuri zan baka amma yanzu ba ni da su. Baka da su? Ba fa inda za ka je. Daga nan? Daga nan. Gida za ni. Sai ka bani kuɗi na. Haba mala. Ka yi haƙuri mana. Ba ka gani dattijo ne? To. Na fi ganin mutuncin kuɗi na da mutuncin dattijo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba. Za ka biya ni? Haba mala. Za ka biya ni kuɗi na? Dattijo da yi tsoho mai hoye. Ba ruwa da zan baka. Da nace zan baka, zan baka. Kai ka matsa daga nan sai ka biya ni kuɗi na. Kai wa Allah. Yi haƙuri. Zai baka. Yi haƙuri. In kana ƙaunar ilu gwanin jaki kai haƙuri. Haba mala. Yi haƙuri mana. Haba. Kawai yaushe za ka bani kuɗi na? Haba. Rana ta saman Allah da ka zo zan baka. Idan baka bani kuɗi na ba abin da zan ma sai ya fi na yau. Na yarda. Haba mala. Na yarda. Kai ne shaida. Haba. Ka ce. Haba. Haba.